Professor Isa Alifantami ba zai rasa kusakure ba a matsayin sa na dan Adam. Ce in za ka yi ka dage ka yi don Allah. In ka yi don Allah ka ci riba. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Muna yi ma jama'a sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin wannan video Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna ya fito yayi magana akan wasu daga cikin alkhairan Professor kenan Isa Ali Ibrahim Fantami wanda yake shine former minister of communication na kasar Nigeria. Ya fito ya nuna wasu daga cikin alkhairan shi wanda yake bada bacin lokaci ba mu je kan video wanda yake Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna yayi. Bayan haka kuma akwai wani magana wanda yake Professor Isa Ali Ibrahim Fantami ya tabayi cikin karatun shi wanda yake da alaka da wannan video wanda yake zamu kawo muku. Bayan haka kuma akwai wani magana insha Allah mun shigo muku da shi insha Allah mu je kan wannan video. Wannan sakon ya shafi Professor Isa Ali Fantami ne. Professor Isa Ali Fantami ya rike nibda ku ko ya zo yayi minister shekara hudu communication. To Professor Isa Ali Fantami ba zai rasa kusakure ba a matsayin sa na dan Adam. Amma abin da muke cewa duk mutumin da yake yana da alhasanatu galabat ala sayyi'atihi, don kai mutumin kirki ne hasanatu din kake kallowa baka hango sayyi'atu din. Professor Isa Ali yayi amfani da damarsa daga baya, bincike na ya tabbatar man da cewa ya taimaki mutanen da ya kamata ya taimaka san da yake kan kujeran nan. Wa inna ma su mutanen da aka yi wa ba Malam Isa Ali Fantami bane zai fito shi da kansa. In shi yanzu ya fito yana cewa yayi wani kaza, dan Allah wanda yake fada ba zai ciya mai gori ba. A ka'ida yanzu idan aka min alheri ni ne ya kamata in fito in ce wani ya min alheri, ko shi wanda ya kamata ya fito ya fada ya ce yayi. Kaga shi wanda to wallahi tallahi Malam Isa Ali yayi kokari. Abu na farko dai da muka fada, yanzu da ya sauka daga kan kujeran minista babu wanda yake tuhumar sa ta fuskar aikin da aka ba shi bai iya ba. Kun san na fada muku babbar damuwar wasu ku bakin ciki suke yi su ga kana malamin addini, Allah ya rufa ma asiri. Ganin suke yi bai kamata ka zama malamin addini ba kana da rufin asiri. Ya kamata in kai malamin addini ne ya zama baka da komai sai sun ma. Wallahi wannan ita ce cutar da take damun wasu. Sannan wasu ɗaya daga cikin cutar da take damun su akan Malam Isa Ali, ko kana da wani abu da zaka faɗa akan sa ka faɗa, amma ka san ƙarya kake bai da kusuri a gidan karatu. In dai baiwa ce da Allah subhanahu wata'ala ke wa ɗan Adam ta karatu, to sai dai ka faɗi wani abu ba wannan ba. To wasu hatta wannan baiwar ta karatu da Allah subhanahu wata'ala ya mai ba kowa ba ce suke ainihin wato faɗa. To abin da yawan ku ba ku sani ba, Professor Isa Ali Fantami akwai malaman da dama ya taimake su wajen nemo musu aiki ko nemo ma wasu waɗanda suke da alaka da su aiki. Wata ma'aikatar bai da alaka da ita ma, amma wallahi zai je da alfarman shi ya nemo aiki. An babba malaman, amma wallahi ba malamin da yake iya fitowa ya ce Professor Isa Ali ya mai kaza. Yanzu kwanan nan da muka zo muna maganar kai Malam Abu ka sani kai kake zuwa ka siyo fitar ɗin nan ko Ali. Da muka zo muna so za mu sa sola a masallaci da labarari da ina ne a gidana. Abinda Professor Isa Ali ya turo mana shi kaɗai naira miliyan ɗaya da rabi ya turo mana don mu yi aikin. Dan Allah idan muka ki faɗa ba a yi zalunci ba. Ga Malam Ahmad nan hasko shi da kyamara, Malam Ali hasko min shi da kyamara. Wannan kuna ganin shi abinda ya haɗa mu da Malam Ahmad karatu ne ya haɗa mu da shi. Amma bakas na aiki ya samu ba sai ya tashi ba. Kuma Malam Isa Ali Fantami shi ya kawo aka ba shi aikin, kuma haka in Allah ya yarda duk ɗalibai da ake tare da su in dama ta samu a to ni zan je aiki ne, ai ba aiki zan je ma. Kuma shi ma ba mamaki yanzu wata dama ta samu mu canza mai daga nan yayi gaba mu. Yanzu kaga mun faɗa mun ce ga mutum ɗaya mun bada misali ko, kuma ni ban da alaka da shi in ba alaka ta gurin karatu ba. Me yasa ban ɗauko wani ɗan uwana na kusa da jini ba na bashi sai in yi shiru? To akwai malaman da Professor Isa Ali Fantami billahi allazi la ilaha illa huwa ya tattaimake su da kuɗi, an babba su, wasu an ba su aiki, wasu an musu kaza, amma wallahi duk sun ja bakin su sun yi shiru, ba wanda ya taba jin alherin Professor Isa Ali Fantami a bakin su. To ni na faɗa kuma ku jira ni, ba mamaki nan gaba zan ce da malam wane da malam wane da malam wane da malam wane. Eh ai ko kwa subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta
Assalamu alaikum, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To jama'a, wannan video kenan na babban malaminmu Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna yayi akan wasu alkhairai wanda yake Professor Isa Ali Ibrahim Fantami lokacin da yake kan kujera na Minister of Communication kenan. Ba da bacin lokaci ba, akwai video na tunatarwa ko fadakarwa wanda yake Prof ya tabbayi akan in zaka yi kai don Allah. Mu je kan wannan video. Muna dawowa a tafiya jiya na je South West haka jihohi na ƴan uwanmu Yarbawa haka. Wani yake bin complain halayen mutane da suke bashi wahala zai musu kaza su yi kaza shi wallahi zai je da an ce karka daina me dalili nace in zaka yi ka dage kai don Allah in kai don Allah ka ci riba saboda akwai karin maganar Laraba da ke cewa wai ittaki sharra man ahsanta ilai ka ji tsoron sharrin wanda ka kyautatawa amma fiya yawan mutane da zamani ya lalace in kai mutum goma alkhairi sai kai sa'a ka samu guda 1 da zai saka maka da alkhairi a yau idan kai mutum alheri 10 sai kai sa a cikin 10 nan wani ya tsuguna ya ce wa iyalinsa wani fa ya mun alheri in ka ji ya bude baki yayi magana to da umara dadi ya faru amma in alheri ne to shiru yake bakin sa alaikum sai yake complain sai yace ribar ka dai in zaka yi alheri kai don Allah kar ka taba tsammanin dan kai alheri kana san wai wani ya saka maka da alheri a kai don Allah in Allah ya yarda da ka shikenan ka huta amma in don dan adam kake yi to adadin masu saka alheri da alheri ana wazatan a cikin kashi 100 ba su kai 10 ba wadanda kuma suke iya dagewa idan aka musu alheri in sun samu dama su yi alheri fiye da wanda aka musu ba su wuce kashi 2 ko 3 ba cikin 100 to jama'a video kenan daga bakin Professor Isa Ali Ibrahim Fantami Allah ya saka masa da alheri inda aka yi kai don Allah Allah ya sa mu duka muna yi don Allah ne wayanda kuma ake musu alkhairi suke jan baki suke shiru nasiha ne ga mu duka amana alkhairi mu fito mu fada ko mu fito mu nuna ma jama'a kamu bar wanda shi yayi alkhairin nan ya fito ya zo ya nuna Allah ya sa mu dace Allah ya sa muna yi don Allah ne wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.